Shike ne yanzu sai tafiya. Wallahi ni kaina ba na so in yi wannan tafiyar fa yanzu. Zai tafiyar nan dole sai an yi ta ba yadda zan yi sai na hakura. Yanzu zan tafi. Ina so ki faɗa min wasu kalamai wanda ya kana ji kiwarki za su na ebe min wannan kiwar. Ai ba ma kalamai na tanadar maka ba. Waka ce ta musamman zan yi maka ta masoya. Waka kuma yau da kanki? Mu ji. Sai aka ji. Tsaya biyu. Wannan wakar kuma da kaina. Akwai fitaccen mawaƙin yana nan. Shi ya sake ta? Ba za ka gane yadda nake nishaɗantuwa da waƙar shi ba, amma wannan sabon waƙa ce yayi. Ni kai da wannan waƙar ta nishaɗantar da ni kuma sannan zan ta kewarta amma fa tafiyan nan anya ba zan fasa ba. Ka fara ɗauko waƙa, ni ka ɗauko waƙa in kai tafiya ka dinga tuna da ni Faruk shine yayi waƙa. Wani ɗan soyayya. Mu je raka ka.